sanan zuciya baya gojewa ba Allah ba ba mai karewa wani sirri ba ma iya ganewa wani sirri bai da kyau an tona kuma Allah kare ni sharrin zuci sharrin zuci ke kawo kunci abinda iro ya gani ya hana ni barci cin amana yau da na kwai daci walla ta zubo fuska ta jiki kamar da zan rasa komai waiwa zan riki majin aro majin aro majin aro majin aro Assalamu alaikum. Amma alaikum sa. Sen da zuwa. Wai me yake faruwa ne? Da dahir kori nake share duk wata damuwar mijina saboda dahir kori yana ƙara danƙon soyayya an kungai da dahir kori babu ni babu kishiya inda dahir kori zai ƙara muku walwala da farin ciki dahir kori duniya ne dahir kori dan dalo mafi inganci a abincin ku Kabakota, me yasa fi haka kike zubar da hawayenki? Kalisa, me Ammar ya nema a gidan nan ya rasa? Ya zai ce zai min kishiya. Kin ga ya isa. Kwantar da hankalinki. Aure dai ne ko? To ni Ammar yake so. Kuma ke san ba zan taɓa yarda mu yi miki haka. Wallahi balla ta zubo fuska ta jike kama da zan rasa komai waiwa zan rike gidan marayu kuma me zamu yi a gidan marayu ina son bar garin nan
mi kamar nine months za mu ga ya Umar ina da ciki idan lokaci yayi na haihuwa sai ka ga ya mata na haihu ga Allah dakata mu bina karkire ina mun hankali mana rasa wanda zan yaudara sai mahaifiyata kuma akan ki wannan abu ne da ba zai taba yiwuwa ba ba za ka iya jure duk wani kalubale da yake tare da ni fike na Mansur ka fahimce ni dan Allah ni ce abar tausayi da Allah mubina babu wani abin da zan fahimta daga gare ki idan kina da damar da zaki iya hakuri ki zauna da ni Umar lallabe ta a shawo kan matsalan nan fine kana da damar da zaka aure mace daddaya har guda hudu ni kuma fa kai kadai ne kaddara ta to ni kuma sai aka ce miki ni ina da ra'ayin kara aure ni so ko kai baka da ra'ayin kara aure kuma tana da ra'ayin ka kara aure kuma na tabbata wata ran sai ta sa kai da Allah da Allah mu bina ki bina a hankali abu wannan abun a hankali komai zai warware komai zai warware haba amma kina so ki sa in yaudari mahaifiyata ne wannan ai abin da ba zai yi ba ne kan wata mace ake hakura ki sako amma babu wani abu da za a mafi a tan sai rabu da ke mu duba mu gani Mubina Majin aro Majin aro Majin aro Majin aro Ni fa wannan al'amarin na da ke da yarinyar nan yana fa nema fa ya ma kai ni bango ba zai yi ki sa yarinya a gaba kina kitsa mata dabarun da idan zan zo gidan nan sai ta sa kafa ta fita ba ta ba malam masa taya ma za a yi da girma na irin wannan ka fa sani ka ƙara sani cewa a duk duniya duk wanda yake son yarinyar nan ya ga ta yi aure baya na yake bi saboda ku ni ce mahaifiyarta to shikenan ko ma dai menene ko in same ta ko kar in same ta idan ta zo ki gaya mata mun shiga satin aurar da ita ta same ni a gida ina tabbatar miki ba zan bar wannan abin ba yawa ba zai yi ame da ni karamin mutum ba in gari ko bikin bikin lalata yarinya ba ma ta san ta yi mana ta gaida mutane ba ke kin gama yawan rashin zuciyar naki yawan shashan jifa kace ke sai feffel la miki mari ina magana kina kallo na kina ansa mun in ba yawan rashin zuciya ba me wani aiki ne da ke in banda yawo ciyawace gidan kawaye kullun kina gidan kawa ki tsaya ki aure kin ki tsaya to bari in gaya miki ki zama shaida tun daga ta tazo ga ni gata ke kin ga yau daga yau zuwa rana ita yau in kin fito da wanda kike so za yi aure salin alin idan kuma har kika ki fito da wanda kike so to ranar juma'a zan tawo babban masallacin juma'a zan tsaya in duba duk wanda na ga ya iya ruku'u to shine mijinki na ga mutun ya shimfida bayan sa ruku'u mai kyau zan ce wannan yarinya zaki iya zama a gidan wallahi zan aurar da ki kuma na gaya miki ke kuma ki zama shaida nan zuciya baya gogewa ba Allah ba ba mai karewa wani sirri ba ma iya ganewa wani sirri bai da kyau a tona na'am yau abinda yasa bazan fita ba sai na zauna min keke da keke da ke saboda na fahimci ke azura ido ba ta yi miki kin ga shinkafan nan in gane gwangwani nawa ake dafawa saboda ba zai yi in kawo abinci da na kawo ya kare ba na ga daga ni dai sai ki a gidan nan ba yara gare mu ba ba kuma aljanu ne suke zuwa su ci abincin nan ba kuma aljanu ne suke zuwa su ci abincin nan ba ka gama
Na gama. Zargi na kake akan abinci? Kwata-kwata ce fannin gidanka guda nawa ne? Wannan shinkafan kan ma in ni kadai zan ci ai ba koshi zan yi ba. Dube shi fa. Da kake cewa kana zama a wajen wuta kana yawo a rana. Ko ɗan madaran nan ba kawo min kake yi ba. Wai kai mai shayi, ni ina matsayin matar mai shayi. Ɗan madaran nan ba na samu. Shayin ma babu suga. Haba. Ai haka kuke in dai mata ne. In namun jikinka kake daya kana ba ta wata ran haka za ta ci bai ka taba yi mu. Duk wa yake cinye zarin nawa. Da da kika zo gidan nan haka kike? San da kika zo gidan nan na fi ki kumari. Amma ga kinan kullun bulbul kike ni ina tsotsewa. To wallahi dole a canza salo. Ni dai shinkafan nan alal aqalla ta kwana uku. In kuma ba haka ba naga ta kare to na san inda ake karkatar min da abinci ba a gidan nan ake cin shi ba. Na fada miki. Gongoni nawa ne an? Ki auna ki gani rabin kwano ce. Lallai ke kwana uku. In ba haka ba wallahi za mu samu sabani da ke. Gaskiya ba za ta isa ba. Ba za ta isa ba? Ba za ta isa ba. Na gane abin da kike ne. Shikenan kar ta isa. Allah ya sa ta kare kafin kwana uku ki ga yadda za mu yi da ke. Tunda ke rashin mutunci kika saba. Sai kai. Za ki ga ku abin da zan yi. Mata ku kullum ba a yi muku ganinta? Ni na san mafarki nake. Dole na san mafarki nake. Ya kamata a ce na farka. Ya kamata a ce na farka. Amma me ne maka? Kalisu to ka wacce. Wallahi mama kar ki so ki ga yanda Amira ta yi. Kamar bata taba gani na ba. Gaskiya abun bai min dadi ba raina ya baci sosai. Yaro kenan. Ai gashi nan garin san ki gaya mata gaskiya. Kin ballowa kanki ruwan. Zabanin ne ki iya dakatar da shi. Dan Allah mama ki bani mafita. Wallahi bana son rabuwa da aminiyata. To yanzu ne dai abin da zan gaya miki. Dole ne ki dakatar da shiga cikin al'amuranta gaba daya domin a wannan lokacin tana matukar jin haushinki. Amma gaskiya Ammar bai kyauta mana ba wallahi. Ta. Hayya za a yi da rubutaccen al'amari. Allah dai ya kyauta. Allah kare ni sharrin zuci. Sharrin zuci ke kawo kunci. Abinda ido ya gani ya hana da barci. Gaskiyar magana Ammar, ka dauko babban yaki a cikin gidanka. Wanda dole sai an yi da gaske za a kwantar da wannan yakin da ya taso. To shikenan. Yanzu ta shawara zaka yi bani kai an zama tsayinka. Shawara zan baka ba za ta shawara gaskiya ba. Ita ce kuma ka hakura da wannan maganar ƙara auren gaskiya. Amma dai ka san ina da muradin ƙarin aure a wannan lokacin ka sani. Na sani Ammar. Amma ai ba Kalisa bace kadai mace a duniya. Ka gane? Kuma kar ka manta fa yarinyan nan. Budurwar Sagiri ce. Sagirin nan kuma abokinmu ne. Kuma ka san irin san da yake mata. Kuma ita ma tana san shi. Shi yanzu Sagirin aka masa kana ganin an masa adalci kenan? Eh amma ai wani baya auren mata wani ko? Ka san da wannan magana. Shikenan, na gano ka. Ka ji nuna min karara ba za ka iya hakura da wannan magana a wurin ba. To shikenan, dan duba in gani abin da ya dace in yi. Sai yi. Abin da ido ya gani ya hana da yi barci. Cin amana yaudara kwai daci. Wannan haka ne al-yusra sabunta rabo. Da ganin na kwarai ba tambaya kyan alkawari. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra, cibiyar da muke bada ingantattun magunguna kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, hakan babban matsala ce a jikin ɗan adam.
to cibiyar Al-Yusra ta tanada muku da ingantattun magunguna a kansa wanda idan mutum yana so ya daina ya gagara dainawa idan aka dora shi kan maganin zai daina yin sa ga baki daya da iznin Allah domin shi istimna'i yana haifar da matsaloli da dama a jikin dan adam kamar kankancewar gaba saurin inzali zafin tafin kafa kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa ko rama to duk wanda yake yin sa yana buƙatar ya daina bai daina ba akwai taimakon da zamu ba shi ya daina yin sa ga baki daya da iznin Allah ina masu fama da matsalar sanyi domin shi sanyi sunan sa ne guda daya illolin sa suna da matuƙar yawa a jikin dan adam akwai sanyi mai rike baya backbone akwai na mara infection akwai na kashi rheumatism akwai na guje joint pain akwai kuma sanyin gloria wanda yake kawo kankancewa al'aura ta bangaren iyali masu fama da cutar HIV cibiyar Al-Yusra ta tanada muku ingantaccen magani wanda ake yin amfani da shi a cikin kankanin lokaci ana rabuwa da ita gabaki daya da iznin Allah yadda da ingancin maganin cibiyar Al-Yusra shi yasa muka ba al'umma dama a cikin wajen karban magani za su fara kaso 50 a cikin 100 idan mutum ya karba ya warke daga cutar bisani sai ya zo ya ci ko raguwar kudin saboda yadda da muka yi da ingancin maganin mu da iznin Allah ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko kuma type C da masu fama da ciwon koda cutar da ke damun dan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu muna da kwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda zamu gwada mutum mu dora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damun sa da iznin Allah haka kazalika duk wata cutar da ke damun ka zaka iya tuntubar cibiyar Al-Yusra kai tsaye za a samu babban ofishin mu a cikin garin Kano kan titin Zura daidai gidan Man Total haka zaku same mu a cikin garin Kaduna haka zaku same mu a cikin garin Sokoto zaku same mu a cikin garin Taraba zaku same mu kuma a cikin garin Maiduguri idan kuka garzaya kasar Niger za a same mu a cikin garin Maradi za a same mu a cikin garin Yamai kuma a kasar Libya kuma za a same mu a cikin Trablus ko kuma cikin Misrata sannan muna tura sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a fadin duniya isa hannunsa cikin aminci da iznin Allah a cikin ofisoshin mu nan ne za a iya samun magungunan mu ingantattu insha Allah sannan za ku iya tuntuɓar lambobin mu domin ku same mu kai tsaye ku yi magana da mu ko ta WhatsApp cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku al'ummar duniya Al-Yusra number mu guda Al-Yusra mun dogara ne fagen magani wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo walla ta zubo fuska ta jike kama da zangara sa komai waiwa zangarki mijin aro mijin aro mijin aro mijin aro mijin aro mijin aro kalisa bismillahir rahmanir rahim kada ya miki ci abincin nan ba wai me yasa kike sa kanki irin wannan damuwa ne haka da yawa sai kin je kin jawo kanki wani ciwon kuma na daban wallahi mama kwata-kwata duniyar ta daina min daɗi wai ashe akwai ranar da Amira za ta kasa fuskanta ta kin ga kawai abin da nake so da ke kin manta da komai ki ci abincin ki yawa mama ta yaya zan iya mantawa da wannan magana haba kallisa wai me yasa kike irin wannan fahimtar ne shi fa al'amari ne na ubangiji abin da ya faru ya riga ya faru Allah ya riga ya rubuta al'amarin nan tunda Allah ya riga ya kawo shi ya zame kawai lokaci nake jira mu hakuri mu fawwala wa Allah ban gane me yake nufi ba abin da nake nufi shine idan Allah ya ce ke mata amarce babu wanda ya isa ya hana idan kuma Allah bai sa dama can ke mata sa bace babu ta yadda za a yi aure shi to idan har mun san wannan to me wani abu zai dame mu ye Mama Amira fa To Amira nace miki Amira Amira ta fi karfin ikon Allah ne wai me yake damun ki ne sai fa mun baki ake kina fa mun kin karba Amira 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 abiya ki karewa mu duk bamu san kunya ba kenan ke kika fi mu sanin jin kunya mu ba mun san tare kuke da ke da ita ba zuciya baya gogewa ba Allah ba ba mai karewa wani sirri ba ma iya ganewa wani sirri bai da kyau a tona ma Allah kare ni sharrin zuci Allah sa Salman ba laifiye ba. Irin wannan kallon da kike mun haka, ai sai ki sa ni sargo. Tabbas kai laifi mai girma kuwa.
ka dasawa zuciyata soyayyarka, ka cika rayuwata da alfaharin san ka. Amma har yanzu baka bani hanya daya da zan jure rashin san ka. Idan ɗayan biyu ya faru, mutuwa ko kuma saba. Karki sake kawo daya a ciki, ba za su raba mu ba. Dan haka ina so ki sani zan zame miki tamkar idanu a yayin tafiya, kunnuwa a yayin saurare, hankali a yayin fahimta, sannan ruhi a tare da gangar jiki. Wanne irin so kake yi min haka? Ban taba jin labarin masoyi kamar ka ba. Ban taba jin inda ake girmama ƙauna haka ba. Sai da na haɗu da kai. Wane ne ku? Masoyinki ne ta fuskar suna, amma kuma bawanki ne ta fuskar ɗawainiya. Sannan? Sannan me? Ba za ka yi shiru ba har sai ka ga na faɗi na mutu? Zuciyata ba ta da ƙwarin da za ta ci gaba da ɗaukar wannan kalmomin naka. Domin ku suna ƙoƙarin su rauna ta can. Zan kasance mai alfahari idan na kasance a bayanki koyaushe. Bayan da jarumtar da zan kalle ta kana bauta ko da kuma ta wace. Wallahi numfashi ma da ina da iko zan ɗauke miki shi domin samun mutunkin har abada. Na shiga dubu. Don Allah ki dena furta abu mai kama haka, wai me kike so na yi? Jin aro. Salma. Kawar arziki. Ashe ke ce da yammacin nan? Ni ce. Ga ƙawata na baka amana. Ba ƙawa ce a wajena ba, ‘yar uwa ce, ka riƙe min ita da kyau. Ta mutu a sanka sannan kuma ta ɓace a ƙaunarka. Kai ne za ka tsamo ta, please ka tausaya mata. In sha Allah ba zan bari Zubaira ta zub da hawayen baƙin ciki saboda ni ba, sai dai ta zub da na farin ciki. Kinga dan annan Muhammadu ki tsaya mai magana. Ina jinka, ka faɗi abin da kake so ka faɗi dan ni zan shiga daga ciki. Kinga, ni ban taɓa tunanin cewa wata kalma ta soyayya za ta shiga tsakaninki da matata ba akan yanda kuke da ita. Eh, na yi mamakin faro hakan. To ai ko ni zuciyata ba ta da ƙashi. Ni din ma zan iya yin abin da ta yi idan ni ce a matsayinta. To yanzu dai baki suna kenan. Kai kai wani irin mutum ne? Duk abubuwan da suke faruwa ba su ishe ka ba har kana da bakin da zaka maimaita irin wannan maganar? Kinga, ni babu ruwa na da wani abubuwan da suke faruwa. Ni dai kawai abin da na sani shine ina son ki. Yawa kuma auren ki nake so in. Shikenan to, sai kai tai. Taya mana Kalisat. Zanen zuciya baya gogewa. Ba Allah ba, ba mai karewa. Wani sirri ba ma iya ganewa, wani sirri bai da kyau a tona. Fatima, ni na gaji da amsa wayarki. A ce ko da yaushe sai dai na dinga magana da ke a waya ke ba za ki zo gidana ba? Ina cikin farin ciki ko ina cikin ɓacin rai? Ba za ki zo mu tattauna ba? Ai da ma na faɗa miki, amma shi ka ɗauke ni munafuka. Kin yi tunanin ina so zan raba ki da Kalisat ne, amma yanzu kin shaida ko? Ni fa ba na ɗauke ki munafuka ba ce. Ban ɗauke ki munafuka ba, don Allah ki fahimce ni kuma ki yi haƙuri. Kawai da yanzu ba aiki zami ba, ki gaya min menene mu fita ina cikin damuwa. Amira, kina ɗaya daga cikin wannan wasan, domin ke ce namba 7. Kika tura ma namba 9 ƙwallon, shi kuma namba 10 ya je ya ci ƙwallon ya ci wasa. Kamar ya kenan? Ta yadda har kike bari mijinki yake ɗaukar ta a motarsa ya kai ta anguwa ko kuma ya kai ta gida, kin ga kuwa ake kika wasa da damarki. Fatima, ban taɓa tunanin zan ga wannan ranar ko da a mafarki ba ne. Ban taɓa tunani ba, Kalisat ‘yar uwata ce. Ban taɓa tsammanin akwai wannan kuskuren da zai iya faruwa a tsakanina da ita. To wannan shi ne kuskuren da kika yi, buɗe ƙofar da kika yi, kuma yanzu ga shi ga abin da ya haifar. Yanzu menene abin da ya kamata? Ba na son abana ya san da wannan matsalar, so nake na magance shi da kaina. Inda zan ce mu je, na san idan na baki shawara ba lalle ki yarda mu tafi ba. Ko ina ne, in dai akan Ammar ne, in dai zan mallaki Ammar ni kaɗai, wallahi zan iya yi. Ba wanda zai iya share miki hawaye a yanzu, in dai ba malam ɗan kurma ba. Kawai dai mafitanki a yanzu shi ne kawai can ɗin za mu je. Fatima, malam kuma babu wani mafitan sai shi? Gaskiya babu, don ita kaɗai ce mafita. Sha yanzu magani yanzu idan kin ɗauki shawara ba.
kin ga tunda ba za ki ce komai ba na jikin mun shiru ni zan kashe wayata a'a karke kashe amma ina so ki sani ba zan iya saba wa ubangiji ba domin zuwa wajen malami yin shirka ne kuma malamai sun tabbatar mana da yin shirka haramun ne me sai san aikata haka bayan na san abin da ya faru kaddara ce ta ubangiji babu makawa a kaina ba zan yi kokowa da kaddarar ubangiji ya rubuta min ba abinda ido ya gani ya hana ni barci cin amana yaudara kwai daci walla ta zubo fuska ta jike kama da zan rasa komai waiwa zan rike majin aro majin aro majin aro majin aro salam alaikum majin aro wani lafiya kika zo na kina ta zubar da hawaye haka me yake faruwa karka karace mu wani amma karka karace mu wani ka fita ka bar mun daki na yau ni ke kira da Amar? Ka fita ka bar mun daki na ba ka ba zan maka abin da ba ka taba san mai yanzu yau ni ke kira da Amar? Ka ma gode wa Allah da iya sunanka kadai na tsaya ka fice min daga cikin dakin nan ba na son ganin ka tunga honi ni ne ba ba Amar me ne maka Amar ko lafi ne maka bai kamata ka hukunta ni da wannan yanayin ba me kamata ba karasawa zaka aure mu wai Kalisa Amar idan ka aure Kalisa mutuwa zan yi wallahi wallahi mutuwa zan yi kinga honi kwanta da hankalinki dakata min da Allah kwanta da hankalina yanzu ina kwanta da hankalina ki shiya fa za ka yi mu ki shiya fa za ka yi mu mutan za ka hada da ni hankalina ba zai taba ya kwanta ba amma ka fice min daga cikin daki din ba haka ba wallahi sai na illata ka zan ma tabun da ba za ka taba manta ba da ni ba mamman da ke na nace na fuska ta jike kama da zangara sako Allah na rasu ga uku majin aro majin aro assalamu alaikum amma alaikum sa san da zuwa wai me yake faruwa ne da dahir kori nake share duk wata damuwar mijina saboda dahir kori
yana ƙara dankon soyayya. An indai da dahir kori. Babu ni, babu kishiya. Inda dahir kori? Zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir kori, duniya ne. Dahir kori, dandano mafi inganci a abincinku. Kai ne za ka bar wannan ƙauta ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan, da gani har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu dora ni da inda na tsaya. To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko? Ai ba haka ake soyayya ba. Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din mu take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a baza aje yanzu. Ni daga yau na daina daukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina dauka na ma matsayin ta. Ni ma ba na son halakar da za a hada. Ehe. Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar taife ni. To wallahi koyayyen kamun naman tasa uwayayye ga samun ya bani da cinye saboda kauna ba zan ganin darajar sa ba. Indai har baka aure ni yanzu ba na hakura. Kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata. Wannan da ka ganshi ai shi ake kira dan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko me gari ya ga wannan ratse masa yake. Sanye shi mu sassara shi mu ɗebe shi mu samu ruwa mai tafiya. Mu jefa shi a ciki. Ai mai masa yankan rago. Sannan mu saga wasu a cikin buhu. Mu dauke ta mu kai ta gefen hanya lallaita. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan cikin ka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin renan shege ba. Ciki? Kwarai ma kuwa. Ha ba ke kuwa ƴan nan. Shabbin zam. Dan shege a gidan nan? Ba shege bane kullinki ga ubansa a nan. Kamariya, Ladio, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni. Duk wani boye-boye da zai ai wata ran zai bayyana kansa. Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi da tun duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum. To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni. Danna. Majin aro, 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 majin aro. Mejin aro, mejin aro, mejin aro, mejin aro, mejin aro.